لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. شغبون مجلسي الشيخ محمد بلو يابو يا يمو كما أبوكم منا شاور السنة الشيخ أبو بكر جبرين بابا إمام منيا أبو كنمو ندعوة الدكتور الطاهر سيفاوة دا سمالن حسين آدمو زورو manyan malamanmu mahalarta tafsir na wannan rana a wannan babban majalisi babban hafizin alqur'ani alarama Uthman Abubakar bin Kabi sauran malamai da suke high table sauran doktocinmu da malamai da hafizai yan agaji media na sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 19 ga watan Muharram hijira shekara 1443. Yayi daidai da nawa yan boko 27 ga watan Agusta miladiyar haihuwar annabi Isa dan Maryam insaha alaihi salatu wassalam shekara 2021. Yan uwa, kun saurari takaitaccen darasi daga Malam Husaini Abubakar Giro da alaraman da ya taya shi Malam Bashir Musa Ayuba Lukuwa. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan sharhin da zan yi ga karatun shi shine da yake wannan majalisi ne aka gaya min da ake yin tafsir, don haka akwai kalma da ya kamata a riƙa lura da ita ga ma'anan alamtara. Don Ubangiji ya ce alamtara da wata siffa wadda take khasa a gare shi, kamar aya da ya kawo sai ce alamtara, sai ce annallaha ya alamu. To idan za ka fassara wannan alamtara, za ka fassara shi da ilimi. Alamtara baka sani ba, amma idan alamtara ta zo ga abin da ya shafi bayi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, za a fassara shi da gani. Alamtara baka gani ba, kama alamtara ilal ladhina nuhu anin najwa, don kana iya ganin su in kana nan lokacin da suke meeting. Wannan abubuwa biyu sune nike tambihi akan su. Yan uwa, ina cikin farin ciki tunda na samu wannan gayyata, domin kamar da Malam Hussein ya faɗa, da yawa daga cikinku ba su san tarihinmu na baya ba, kusan shekara 40 tsakanina da Malam Bello Yabo.
mun sha jiha mun sha dauri kaman huhun goro amma abinda dai zan fada shine da yawa mutane ba su san shi ba yana da sifofi guda uku abu da farko mutum ne wanda yake halayya shi yanda zaka ji shi in yana teburin gogormaya daban in ya sauko kuma yanda zaka same shi da arha arha very very simple man wallahi zaka yi mamaki kaman ba shi bane kana ma iya shigowa nan unguwa ka same shi zaune ga ƙasa ga dan wani da kali yayi zaune abin shi ba kowa sai Allah kuma ina gaya muku yanzu dai a Nigeria ban san wani malami da yake mutunta malaman kungiya kaman shi ba ko mutum daya ban san shi ba kuna iya ku tambayi malam Asadu Sunna da ya tafsiri anan kuna iya ku tambayi malam Habibu Kaura da ya tafsiri nan kuna iya ku tambayi Sheikh Kabiru Gombe da ya tafsiri nan duk za su ba ku sheda na dabi'u na wannan bawon Allah baya ga wannan in an zauna majalisi wurin karatu shi mutum ne mai bada tataccen ilimi tataccen karatu yake baka wanda bai zata in ka bar wurin shi ka je ka samu wata matsala a cikin ilimin da ya baka don haka Allah ya gafarta wa iyayensa Allah kuma ya yi mishi albarka subhanahu wa ta'ala ya tsare mishi imanin shi da kuma zuri'ansa aya da muke so mu karanta da yake majalisi ne kuma yau ne ranar tafsir aya daya ce ya kamata mu sharhi da ta shigo mana da wasu ayoyi don mu fitar da abinda manufar wannan aya ya kunsa ita wannan aya suna da yawa cikin Qur'ani domin irin Allah rama Usman da suka haddace Baqara zuwa Nas ya sani akwai irin wannan aya cikin Qur'ani wajen kala 36 kuma amma shi Qur'ani da kuke ganin shi duk inda kaga an shigar da aya cikin wata sura abinda take nufi a wurin daban ba abinda an manufarta a wata sura shi an manufanta a suran da ka ganta sai yan kadan daga ciki don haka inda zaka miƙe kai wa'azi kai ta tattaro ayoyin Qur'ani in baka yi hankali ba zaka dora mutane surarsa tashi da manufa daya domin ayoyin suna tafiya da bango-bango da maganganu da manufofi da asbab ma na nuzul daban-daban don haka ka je ka fara dauko min ta karshen Qur'ani amma ayoyi goma ne nake so ka karanta mini kuma Allah ya yarda zan fitar da littafi kan wannan muhadara da sauran ayoyi duka in Allah ya yarda zan yi wani rubutu akan shi na musamman insha Allah Ubangiji yana cewa innal ladhina amanu innal ladhina ba sai ya hada da wannan ba wa amilus salihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun annabi kawo goma innal ladhina amanu wa bashiril ladhina amanu wa 'amilus salihati anna lahum jannat baqarakin anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل أتايس أو وشيتا إن الذين آمنوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم توكا جي قرشان قرآني فلهم أجرهم بتحكنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون سي سورة العصر كتكا دي سورة إلا الذين آمنوا والعصر والليالي الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أحسن جزاك الله خير ينقوا كل مناجي أبنجينا شوى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كل أشكين سوروري مبنبنتا دون الله منيني fassarar wannan wurin indai ban sani ba abinda malamai suka rubuta ahlul ilm rahimahumullah sun yi bayani game da jumlan nan biyu na farko innal ladina amanu ma'anan shi daban sharudan ta daban sannan na biyu wa amilus salihat fansaran shi da aikin shi da sharudan su daban ba sai ka kawo na ƙarshen sakamakon labari ne wannan na ma'anan innal ladina amanu wa amilus salihat ko dai a ce kowa samu biyun nan to zai shiga aljanna koramu suna gudana ko a ce kowa cika sharudan nan guda ka jumlan nan biyu da a shiryar da shi da imaninsa ko a ce kowa cika sharuɗan nan biyu yayi wasici da abu mai da a yi gaskiya da kuma haƙuri ga alherin shi ko a ce maka ko cika sharuɗan nan biyu ubangiji zai ba shi lada wanda ba ya yankewa don haka yasa muke buƙatan awa ɗaya ne gare mu bayi da tsawo don haka muke so mu fara da bayani akan ma'anan innal ladina amanu babu shakka abinda muka gani ga tafsiri a rubuce ma'anan ta haƙiƙa wa'anda suka yi imani wanda muka gani na biyo shine wa amilus salihat babu shakka abinda a rubuce shine suka yi aiki kyawawan ayyuka tayyib menene sharhi nasu dama shi Qur'an ba fassara shi ne ke da wahala ba fitar da manufan shi ke da wahala domin kana iya halaka ta wurin fitar da ma'anan shi don wurin tawilin shi kana iya banna shi yasa shi ne amfanin ahlul ilm shi ne amfanin mufassirin rahimahumullah shi ne amfanin sanin ulumu tafsir shi ne amfanin sanin asbabun nuzul shi ne amfanin sanin annasihu wal mansukh ga sha'anin ma'anan alqur'ani to wannan kalma ta innal ladina amanu wallahi ita muke bukata yanzu ka ajima kafin akai ayi sallah ayi azumi ayi komi babban abinda mutum ke bukata shine imani da sharuɗan imani domin mala'ika jibrilu alaihi salatu wassalam ya tambayi a cikin wani hadisi mai dawo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam baina jama'a cewa akhbirni anil iman
kabani labari menene ake cewa imani mi ashi ala al iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Dukkan wa'annan rukunan imani shida gaibi ne, baka iya ganin su ra'ayul ayn, don baka iya ganin Allah ra'ayul ayn a duniya, ko kana ganin shi ko lahira ba lalle ka gane sai wata rama ta shahe ka. Na biyu, baka iya ganin mala'ikun shi ko kana ganin su. Don haka yasa Ubangiji ya faɗa cikin suratul Baqara ya siffanta mutaqin da cewa alladhina yu'minuna bil ghaib, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yasa subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara farkon sura ma sai ba da siffar masu tsoron Allah. Jama'a, ba a kallon tsoron Allah mutum ga sutura jikin shi, yana da kyau ku kiyaye wannan. Ba a auna imanin mutum ga skeli da sutura, saboda kila ta cika arha sai ka kaddara mishi imani, la baya cikin tsarin ma'anar littafin Allah. Bai sa tsadan da sutura, yana sa sutura mai arha-arha sai ka siffanta shi da tsoron Allah ba dan take ba gaskiya. Su bangaren sutura, bangaren abinci, bangaren gida, bangaren abin hawa, bangaren abubuwan mu'amalat na rayuwa, ba a auna mutum gaskeli a bashi maki na imani. A cire mai imani don an ga yana sa babban riga, ko a cire mai imani don an ga yana sa boil, ko yana sa shadda, ko yana sa wasu tsadaddun kaya, sai ka cire mai imani wannan ka zalunce shi. Don me? Domin Ubangiji ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Saboda me? Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Kuma baka iya bashi maki saboda bai kwanci kan katifa, bai kwanciya kan gado, sai dai karan maiwa, karan gado na maiwa ko na katako shi yake kwana kan shi, ko bai kwanciya kan wani bargo, sai dai a bashi ya kirgi ko tabarma a kanta yake kwana, tabarma kaba, bai sa hilo irin na safa phone, hilo mai laushi, a sai dai icce icce haka. Wannan karkas bashi wannan sifa, ka cire ka dauka, ai wannan yafi kowa tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin madha yanzuru ila aish ila qulubikum. Asalin imani kenan yana daga cikin zuciya. To tunda imani cikin zuciya, za a fara girke shi kafin gabbai su yi aiki ga ma'anar jimla ta biyu. To wallahi jama'a, sai mun horauta imani. Dan ba ku misalai da za ku gane yanda imani yake girkuwa a cikin zuciyar mutum. Na farko, ku duba cikin Bulughul Maram. Sheikh rahimahullah ya kawo mana hadisin Abu Huraira radiyallahu an. Sheikh yana takaranta muku wannan hadis, ruwaya ce ta Abu Huraira, kuma muttafaqun alaihi ne. Hadisin yana cikin Sahihul Buhari, yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka tashi za ka ci abinci, ko za ka shafura, ko za ka ci tuwo mai miya, ko shayi, ko wani abu mai ruwa-ruwa, kila ka zuba juice a cikin cup, kawai sai kuda ya zo ya fada cikin furen nan, ka yi sauri ka noce shi, sannan ka cire shi ka yi suwa,
ka shanye abinka. To ba mamaki kai doctor ne, consultant doctor, kuma ka karanta health ga iya karatun da kai. Kai koma baka yi karatu ba, ko yaro ya san inda kuda karayuwa bisa kashi na, in baka san kashi ba a sakwato tutu nan yake rayuwa. Kuma bai da damuwa in yana samun wannan wurin, amma gewayi salga ko ina baka ma gama ba haya ba, yana ya mutsuka tashi shi mamaye wurin ya ci sai ya koshi. Karka abin nan rudu da karatun da kai na asibiti, na diseases, na germs, na bacteria, miyagun cututtuka, a lokacin imani shine zai yi aiki. Saboda wanda ya ce maka ka noce shi ka yadda shi, shine mafi zama cikakken consultant doctor, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan ba abin da zai maka amfani wallahi sai imani. In ka ji alama za ka shahuran nan, amma ka ji zuciyarka wallahi dai tana dan kaika kaikai hatta al'an, wallahi imanin ka bai hadu ba. Ka noce shi sai ya dule, ka cire ka yeswa, ka ce bismillah, ka sha abin ka lahiya lau. Wannan kuma kar ka bari zuciyarka ta sa dar dar dar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai halakar da kai, zai je haka cikin halaka. Cewa fifikin shi na hagu yana dauke da cuta, fifikin shi na dama yana dauke da magani. In zai fadawa cikin abincinka zai yi kokari ya kiyaye mai magani, sai ya karkata ga wanda na hagu mai cuta ya fada da shi, ka yi sauri ka cire shi, ya zuba ma cuta ya tahi da magani a binai. Dan renin wayo shi bukata ce ta biya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka nutsar da shi sannan ka cire ka yadda. In kuma yadda muka ga wasu na yi wai saboda imani da hadis, sai su dauke su tsoce, wannan ya saba mu sunna. Kuma wannan da haka bid'a take shigowa, shi ake ce ma gulo. Ka dai tsaya ka nutsar da shi, na'am ka yi aiki da hadis, ka cire shi ka yeswa, ka shafo ranka ko abincinka babu kaikai, domin ga abin da ya shafi hukuncin addini. Allah da kanshi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce da shi kai, saboda fitina ta yi wa Annabi yawa Makka, makiya sun yawa, masu zargi masu zagi su yi mai yawa. Kar al'ada rai, kada rai ya gwada mishi ko kaman kila yana da wani kore ya sa duk gari an kai mai tawaye. Allah ya ce wa in kunta fi shakkin min ma'ish, wa in kunta fi shakkin min ma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace da shi wa in kunta fi shakkin, in ya zama kana cikin zuciyarka na dar dar dar, kana dan jin wani kaikai da wata yar damuwa a ranka, kunga kar ku manta wa in, kaga sharadi kenan. In har haka din ta samu kana shakku kana dar dar saboda kiyayya da aka yi gwada maka da fandare maka da aka yi, kana tunanin ko kila abinda kake kai ne awa ko ba daidai yake ba, to fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, tambayi masana at-taura da linjila wa'anda suke karanta littafin da ya riga littafin da kake karantawa shine alquran, shine abdullah ibn salam radiyallahu an, ka tambaye shi, shi ya baka sheda ko dalili na isa. Wallahi Allah na gama magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da Allah ya ce wallahi la ashaq wa la as'al, ce wallahi ba ni shakku kuma bazan tambaye shi ba. Sai aka ga hawaye yana tarara ga fuskan shi, saboda hankalin shi ya tashi,
saboda baida kokonto game da hukunci na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya shiga mai wa'azi yace da shi alhaqqu min rabbik laqad ja'aka alhaqqu min rabbik. Abinda muka sanar da kai, muka karantar da kai, mun karantar da kai haƙiƙanin gaskiya daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu kokonto. Wannan ya nuna koda mutum bai da shakka bai da komi, bai hana a jaddada mai ma'anan wa'azi ko Qur'ani ko ayi mai nasiha ko wani abu. Don haka wannan na kawo shi ne don in nuna muku in dai akwai wata aya ko hadith, ingantaccen hadisi wanda yana da ɗan shakku gare ka, kamar yadda da yawa akwai masu da'awan aqidan ahli sunna wal jama'a, amma in mutum ya ci da mantuwa ko ya sha da mantuwa cikin Ramadan, wallahi sai ka ji ɗaya mutum ya ta tambayan malamai, wani wallahi na mance ina azumi na sha ruwa. Malami mai fatawa da hadisin bulugul maram, Allah ya ce da kai shayar da kai can kuma ka ga kuma malam to ban san abin magana ga ko kaka take, saboda wallahi man cewa ni ne kaza. Ya nuna mutumin da ya ja maka hadis, kuma hadisin nan bai la yahtamil ta'wil, bai dauka wani ta'wil cewa wai don kore don kewa ihtiyatan, kamar yadda ya faɗa a cikin wani littafi Minhajul Muslim na Sheikh Jabir rahimahullah al-Jazairi, Abubakar Jabir al-Jazairi, babu buƙatar irin wannan fahimta ta bizo maka. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ce da kai shayar da kai kawai, ka dakata ka bari, ka kurkure bakinka, ka karasa azuminka, kar ka kuskure zuciyanka ta ji tana shakku ko tana dar dar dar. Haka na in baku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mitin tare da sahabbai a suratul muntahina, da ya yi mitin da sahabbai ya gaya musu ga inda za mu tafi, za mu je Makka, ga abinda za mu yi, ga abinda za mu yi, za mu kai musu harin bazata, kada kowanku ya kuskura ya fidda wannan labari da ni gaya mishi, ku bar ta son mu kai mu tafi girshi ba a san muna tahe ba. Sai wani sahabi daga cikinsu wanda malaika Jibril ya zo da sako, sai ya ki gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ne, sai ya ce ɗaya cikin sahabbanka wani ya yi takadda ya aika maka akan mitin ɗin da kuka yi, don haka umarnin da ka ba su a wani ya saba, akwai wani ayiri na mutane masu tafiya za su je maka, akwai mace cikinsu, to wani cikin sahabbanka ya ba ta wannan takadda ta je ta kai ma wasu mutane, ka yi sauri ka dawo da takaddan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada mutum uku, daga cikinsu akwai Ali bin Abi Talib, ya sanya shi amir, ya ba shi labari ya ce akwai mutane masu sifa kaza da raƙumai, akwai mace cikinsu suna kan hanyar Makka, ku yi sauri ku cin musu, ku anso takaddana nan a hannunta ku kawo mini. Don haka suka zabura da sauri da dawakai suka cin musu. Sai ko Allah ya taimake su, suka gane waɗanda ake nufi, sai suka tsaye da su, sai suka ce mata, ke akwai takarda da wani ya baki daga Madina, shi kai mai Makka wurin makautan shi ko ƴan uwan shi, ba mu takarda? Ta ce a'a, ni ba wanda ya bani takarda. Yayi sun kallallashe ta taki, sai su abokaninta ya suka ce ayi cikin kayan mana, wallahi aka bincike kayan nan dama da hagu, wallahi babu takarda. Ina so ku ga yadda imani yake tafiya a cikin addini, an bincike duk abin bincike, wallahi ba a ga takardan nan ba. Ali bin Abi Talib ya tuna ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuci shi ya ce mu taho takardan nan na mu amshe ta, don haka sai ya zare takobin shi, ke bani takaddan nan ko wanda ya aiko ni in kai mai kanki, don bai yiwa ya faɗa mini abinda ba gaskiya ba. Wanda ya ce min takaddan nan a hannunki shine Rasul alaihi salatu wassalam, ke bani takadda, ya zare kuma takobin nan ya cire shi daga cikin kube,
ki sauri ki kawo ko yanzu aiki ya aiki nayi saboda ka sai ta ci gaba da kyar da wahala ta ciro ta inda ta sanya ta cikin dogon gashin su na Larabawa oh do Allah ga ta nan da hitna ka kun gana ba dukan bayani muke son mu yi ba abin da muke son mu faɗa shine believing abinda ake ce ma imani shine believing ko kuma a tasdik ka gasgata abu kuma wallahi in ba haka muka shiri addinin nan ba za mu iya yi ne ba dole sai ka maida kitabu wa sunna ka maida qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ruwanka da yawan jama'a gari ba yuwanka da yawan dandazon malamai menene rasuli yace yana fadi kawai shikenan ka dauke shi matsayi tasdik kai believing wannan abu haka yake jama'a kar ku manta fa gazwatu handak annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai ga su abu sufyan can tsallake suna ba mu san shirin da suka yi mana ba cikin kuwa zai tashi yaje can ko zai gano muna me suke yi kowa ya shiga tetayi ne ba wanda ya ce gashi Nabi alaihi salatu wassalam ya ce jama'a ina khudhi fatul yaman sai ya ce ha ana za ya rasulullah yaji ciki ne yayi kolololololo cikin sakon da annabi zai bashi sai ya ce mai in ka je ka sauraro muna abinda suke yi ka zo ka gaya muna sai ya ji kawai ya zama kwambal lahiya lau zuciyar shi ta dawo tun da ya ji an ce ya dawo ya faɗi sai ya believing cha a kenan shi ba kashi shi za a yi ba kenan in a gasa a soya a dafa a banda ta babu mai iya kashi shi tun da annabi ya ce mai ka dawo ka faɗa mana wannan a matsayi kuna masana tafsiri masana littattafai kai za ka fara tasdik ke za ka fara gasgata hukuncin Allah da hukuncin manzo alaihi salatu wassalam sannan ka zama qudwa ka zama abin koyi ga masu neman ilimi da fahimta a wajenka kuma shi kalmar imani da Allah ya ce innal ladhina amanu wato kalma ce wadda shi imani farautar shi ake ya musulmi nemo shi za ka yi kamar yadda mai risala ya faɗa al-imanu yazidu wa yanqus yazidu bi ziyadati al-amal wa yanqus bi naqsiha zuwa za kai ka nemo shi ta hanyar abubuwan da za su taimake ka ya karu hatta walau kunta nabiyan koda kai annabi ne sai kai horauta al-rama ba mu suratul baqara kaje ka ba mu misali da annabi ibrahim alaihi salatu wassalam da yake neman ya samu ƙarin imani qala rabbi arini qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma inna qalbi ya isa daga nan abinda annabi ibrahim alaihi salatu wassalam ya ga ma Allah ya ce rabbi ya ubangiji saladabi arni ka gwada mini wai kaka abin ga shike kai fatuhil mauta ya mutun zai mutu shekara dubu miliyan kuma ka ta da shi ya yana ka kai hashi tashi qala sai Allah ya ce da shi awalam tu'min baka yi daba baka yi believing ba baka yi tasdik ba baka amince ina iyawa ba qala bala wallahi na yadda walakin liyatma inna madha qalbi kenan zuciya da kuke ganinta zaka nemo mata abinda zai kara mata yadda da shari'a karka bata dai hakana kana buƙatan ka dinga sauraron karatu koda daga wani karka dogara ga naka ya ishe ku dalili tunda wanda yake kowa sanin wannan qur'ani shine rasul alaihi salatu wassalam ar rasul alaihi salatu wassalam
amma yace ma bin mas'udin a'a ubay bin ka'ab ko ta karanta mini qur'ani karanta min qur'ani in ya zama na ma'aiki alaihi salatu wassalam yana sa na kasan kasa da shi don bai ce duk da yana cikin hufadul qur'an hufadul qur'an na majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai abubakar ya kai umar ya kai usman ya kai ali bai kai ba amma duk da haka yace mai karanta mini qur'ani sai yace ya rasulullahi karanta qur'ani kai da anka saukan ma yace son ni kai in ji shi ga wani na in ba wannan hadisi ba ni ba zan zo na in muku karatu ba dan duk hanyar ilimi da ya kamata a ilmantar da ku an yi amma saboda mu karfafi junanmu akan aqida mu karfafi imanin junanmu kuma mai koyi da sunna shi yasa ko majalisan Sheikh Abubakar Gumi ne zamu iya zuwa mu yi mallan ya taba umurta ta in tashi in yi nasiha abin nan gani yaro gashi zaune kafata ta dan dora makarkata yace to yi zaune kaga ko lokacin nan muna yaki da manyan sojojin Najeriya da gwamnati amma gani gaba gare nau abin yayi mini nauyi kwarai saboda ka annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina son in ji qur'ani ga wani na don haka manzannin nan alaihi musallatu wassalam suna bin matakai don imanin su ya karu so baka ba mu annabi daya ba daga suratu arab annabi musa alaihi salatu wassalam falama jaa musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala madha قاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين جزاك الله خير سبود حكا وانن طلب نا النبي موسى عليه الصلاة والسلام أبين دي جاوشي كو دي زو أدوث ان دور سينا ينا دي چككين إيماني دون سبود شي رسول الله أما لو كچن دي جمهوري الله سيجون إيماني ياي دوبلين أزوتي يشي to sai dauka ai to naji murya ta imani ya karu gare ni zuwa gare in ni ganewa don haka yace Allah ka nuna min kai in ganka sai da Allah ya ce mishi lan lil mustaqbal ba lan ba lan har abada ko ba za ka gani ba in dai duniya gana ne amma dai bari ka ga misali sai ya gwada mishi ba wannan nake so in kawo ba abin da nake so in kawo yanda mutum zai nemi wanda za a ƙara mishi tasdik a ƙara mishi imani shi sa Ali ibn Abi Talib radiyallahu an yake kwasan sahabbai su je makabarta su je ziyara yayi ta wa'azi ga kaburbura yayi tai hikiman kuwa ita ce don ya karfafi mutanen da suke baya da shi ya karfafi kanshi da imani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kadiba at-tahqiq wa idafi manasikal hajj wal umra nabin baz Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ne sahihi na cikin Buhari yace na zama ina hana ku ziyaran makabartu amma a yanzu ku je ku ziyarci makabartu saboda wannan ziyara tana tunatar da ku lahira ku je Saudiya a Makka akwai masallacin da ake cima Masjidi Rajihi wanda ya gina shi shine mai bankal Rajihi yana dauka mutum 30,000 a ciki 35,000 a waje masallaci ne na Juma'a a cikin garin Makka hanyar
Amina. Saboda haka dai in ka je wurin ko ga Ramadan ka je kana iske masu itikaf, matasa da talakawa suna itikaf a cikin masallaci, to za a gwada maka gefen loka-loka inda tuwahinsu yake. To waɗannan mutanen Larabawa da kaga suna zuwa da makoli mastaki, suna bude loka din suna dauka suna yi musu wanki, wallahi daga babban malamin Saudiya ko babban liman sai babban mai kuɗi wanda yake yana ɗaya na biyu ko na uku da mafi kuɗi a Saudiya, amma sai ya taho sai ya dauki wankin talakawa shi dinga wankewa da kai ne, in ya ƙare ya goge ya mayar don zuciya ta yi tare ga izza da girman kai. Idan kuna aiki da ma'aikatan alhazai ku tambaye su, in kana da gawa ɗan Najeriya masalan tun da nan muke Madina Taras, in aka zo da ita wurin sallah za a aje ka bayan su Sheikh Uzaib hafizahullah, za a aje ka nan an gama sallah sai ka dau gawanku ku kama hanya, kana fitowa za a kai ta baki a ba a ba ku mota, don akwai tajiran manyan Madina masu kuɗi waɗanda suka nemi gwamnati ta taimake su exercise in ga da Bature kai shi ta gudu yana kwallo yana tsalle ga banza. To tunda hadisi ya zo cewa wa yusra'u fil janada, in an dauko gawa ana sauri-sauri a samu a tai a kaita, in ta alkhairi ce za ta dinga qaddimuni qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni, in kuma mara kyau na yana to in kuma ba mai imani bane to mi an hwane rike gawar da dade hannunka tunda bai da imani, don haka za ka yi sauri. To in kana hitowa wallahi sai tajiran nan su roƙe ka, wani da ya gane gawa ta ka tatun ba a yi sallah ba tubu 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 ya taho ya ce don Allah ka taimake shi, don Allah ya tallaba maka gawa. Za ka ga mutum mai matsayi irin na sarkin musulmin Sokoto ya zo ya roƙe ka ka taimake shi tallabi mankarar gawa. Za ka ga irin su ɗan gote irin shugaba Buhari, manyan gwamnoni irin masu kuɗi, don na taɓa wani gwamna ya ɗauki gawa wani mutumin kuci da ya rusu, haka suke tallabarta suna tahiya suna tahiya, sai mutum ya gaji yana shesheka wani mai kuɗi ya taho ya amsa shi ko ya kama tahiya ya kama tahiya, haka nan suka yi, kai ma sai ka yi gudu-gudu ka cima gawa ka don ka san kabarin da za a sata, suna yin haka. Sannan na je ɗakin wankan gawa na bankan Rajihi, na je na Makka, na je na Madina, na je na Taifa. To na Rajihi na ga wani mutum aka ba mu izini muka shiga yana wankan gawa, kafin mu shiga sai manajan da yake kula da tallajat sai ba mu bayani game da shi wanga mutum mai wankan gawa, abinda a gare shi kamfani daban-daban America da Ingila kamfani 75 duki ya gare shi bai ma san iyakarta ba, amma ya ɗauko hutu ya bar iyali da kowa ya taho shina wankan gawa. Gawa wa jama'a da tuwahi ne wa'in ga da aka sawa na ka'idar shiga wurin na wankan gawa. Saboda haka ya musulmi, haya haya na wa'azi kadai, haya haya a yi wa'azi a wallahi bai isa mu, muna buƙatan mu fito da hanyoyi. Na farko akwai buƙatar ziyarat ta gehen da za ka ƙara samun imani, akwai buƙatar zuwa inda aikin makabarta ka je ka taimaka cikin jama'a, amma kar ka je makabarta da dare don ka ƙara tsoron Allah, saboda ana canza hukunci da canzawa zamani, in wani ya ganka sai ce tsahi kake, ko wasu matsafa suna zuwa cikin dare suna sata gawaki suna ɗibar sassanta, in aka ganka sai a ce kai ne. Don haka yasa amma in ran da jama'a aka yi shela za a je ka shiga cikinsu, kuma yana da kyau wani lokaci kuma almajiri yana bara domin ku diba cikin abin da ya faru ga Bani Isra'il. Wata mata ce ta aure wani namiji, bayan ta aure shi babban tajiri ne, ita Allah ya jarabe ta da son sadaka,
kuma ta fi son ta dauki dan abincin nan ta mika ma almajiri mai gidan ta bai son ane mai sadaka da abinci sai dai a aje gobe in ya lalace a ba dabbobi to wasu shekaru masu tsawo ya sake ta yaga bai iya zama da ita tana kawo mai matsala sai ya rabu da ita ranan nan sai wanda ya zo neman ta aure ta gaya mai abin da asabab na mutuwa aurenta na farko in yana iyawa yace wallahi ni abinda nake nema kenan Allah ya bani don haka sai ya aure ta wata rana wani mai bara bakin kofa yana bara shine sai shi ya gaya mata yace to ga ha wayanda kike son ki taimaka ga wani miskini can kina ji tace ban ji ba yace to dibi nawo abinci da naki kije ki kai mishi ta dibi abincin shi da abincin ta ko da ta zo ta kai sai ta dawo tana kuka shi ya aza ko ya buge ta ne ko ya cutar da ita tana kuka tana zauji awwal miji na ne na farko shekara 39 ya sake ni saboda ina ba da sadaka ga talakawa yau gashi an tsiya ta shi ya zo gidan mu bara shine da ni ta ni same shi shine na baiwa sauraka wallahi ina gaya muku ku gode ma Allah da wagga aqida wallahi babu ruwanka da yawan motocin da ka wayo wayo a titi babu ba lalura kata ba wallahi babu ruwanka mai da hankalinka ga aqida na ahli sunna wal jamaa mai da hankalinka ga addini ka gode ma Allah ga irin yanayin da ka samu kanka wannan shine ma'ana innal ladina amanu wa amilu salihat wannan shine farko kahin sallah imani yi kokari imani ya tsayu a zuciyarka tukuna imani dai tukuna wallahi imani bai tsayu gare ka ba sallama an ka je ba ta kware za ka yi ba tunani ma zai lalata sallan naka saboda ka duk abin da za ka yi kai kokari ya zama kana da cikakken imani kuma ka roki imani ga Allah ka dinga roƙon shi ya ƙara wanda kake roƙon shi ya ƙara maka ilimi ka roƙe shi kuma ya ƙara maka imani kuma ka dau matakai duk lokacin da kaga wani abu yana barazana gare ka na lalata maka imani wallahi ka nemi tsari ga Allah saboda ka samu imanin ka ya tafi kuma ka rage kalle kalle ba wai ma a titi ba kama yadda Malam Hussein ya faɗa ko a hansa ɗinka ko a talabijin gidanka mata sun ɗauke mu gidadawa sun ɗauke mu ƙauyawa to na rince da Allah ba mata ɗin sun ka ɗauke mu ƙauya ba har da ƴaƴan da ka haifa ganin suka yi zamani ya zo na cigaba na wayewa kai kuma kana son ka maishe su baya to mafi yawan wayewa halaka ta ka yi ƙoƙari ka dinga auna kowane irin abu da shari'a kuma ina ba ku tabbaci wannan bincike da an kai tabban ne duniya ta yi bincike cewa shekara 2-3 da suka wuce gudun juyawa da duniya take ya rage da kashi 75 hadha min shurutu sa'a yana cikin sharuɗan busa ƙaho wannan kisan kai da aka yi ta yi a kashe wanga babu imani ba komai yanzu abin ya kai ka je Naija ka tambaye Nasiru ba tsari ko kai mai waya mutane na nan cikin kurkukurhe akwai waɗanda ɗan ciki ne yana dattijo ya haɗa da kidnapping a kama uban ciki ne don a raba kuɗi da shi wurin rabon kuɗin na an ka samu matsala ɓarawo guda ta ya ce ma ubanai wallahi ɗanka gashi shi na ya kawo mu yace mu zo mu yi maka an ga mutane su yi matsohuwarsu sun shirya a yi matsohuwarsu kidnapping nan Kebbi State an samu wani mata ce ta babban mutum fa nan yake mazaunin Sokoto ita ta shirya mai kulle-kulle a kama mijinta don a bata kuɗi an yi bai yanzu wannan ko wata ɗaya bai ba a Niger Amina namiji ya shirya da mata ta yi wanta uwa ɗaya uba ɗaya wanda ya ɗauki nauyin karatunta ya mata aure babansu ya rasu ya yi mata gadaje ya mata komi ya gina musu gidan zama da mijin da ita sun ka shirya a ɓoye ta wani wuri don ya ba da miliyan 50 don su te su cika ji kuma wanta na uwa ɗaya uba ɗaya banda historical biography na amfanin da wannan mutum ya yi mata
don haka lokaci yazo yana canzawa sannan na rantse da Allah ku yi buga kalanda ku gani yanzu abinda muke na kalanda musulunci 1400 ko da 40 da nawa to ai abinda za ku yi ku gane karni yana juyawa shine this 43 shekara 43 abinda ya rage bai kai 30 years ba a shiga sabon karni annabi sallallahu alaihi wasallam yace za a cima lokacin da ma gatiti za ka ga mutane na zina annabi yace har akai san da wani zai zina da uwar ciki ne annabi yace duk lalacin da ya cima bani isra'ila wallahi sai ya cima al'umma tai ko me ta dade sai an cima wannan lokaci bani isra'ila annabi yace saboda lalacewa akwai mai zina da uwar ciki ne to da na ban manta da jarida da na gwada muku wata jarida akwa ibon yanzu bai wuce shekara 4 ba zuwa 5 aka kama wani mutum ya bada shaida da kanshi shekara ta 45 yana zina da uwar ciki ne to wannan da tsohon sa yaro su yake kwana da ita duk da kasancewa kahiri ne amma dai duk da haka kaga dai wanga abun yazo ya zama embarrassment shegu muke cewa laysa laha magadha saboda haka ya musulmi kowa shi lalibi kanshi kowa shiri yadda zai gyara tsakanin shi da ubangijin shi wannan kalma da kaka gani innal ladhina amanu haqiqa wa'anda suka imani muna buƙatar gazgata Allah muna buƙatar gazgata manzon shi sallallahu alaihi wasallam na rince da Allah ko babu manzanci ga annabi Muhammad wallahi yahi mutanen makka mutunci ko bai zama rasulullahi ba domin ai ba qur'ani ya same muhammadul amin su sun ka same muhammadul amin kana buƙata akhlaq kana buƙata kirki kirkin ka yahi ma wa'azin da zaka wa mutane ka zauna unguwan ku da dabi'a kwarai kana musa'ada ga talakawa kana taimakon magajiyayu kana taimakon bayan Allah kana sulhun masu hada kana sulhun masu gaba kana alaq wallahi ba mamaki yahi maka wa'azin da zaka je kai wa jama'a rubama wa'azin aikila sai an samu ikhlas rubama wa'azin kila sai an samu tawfik sai an samu mutaba'a wa'azi shurutu gare shi shurut ga wa'azi wallahi na farko dole sai ka dabbaka wannan abin da kai mu mutane wa'azi shine shartul awwal wa thani ikhlas dole ne sai ya zama na kai shi kuma da niyya kuma wallahi ko kai don Allah kai da niyya mai kyau dubbai ishe ka ba sai in kai mu munini ba mu suratu isra ومن أراد الآخرة وسعى لها ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا لوك تشوفون آية ناقيا مشيخ أبو بكر محمد قومي نتشوفون آية رحمه الله ونن آية تنادى دموع غريني shurut da ke cikin wannan aya sune mutanen da kai don Allah amma ya zan cika sharuɗan nan uku wa man arada al-akhirata mutumin da ya tashi aikin Allah salla azumi zakka haji zakka da aure da rayuwarka gaba daya domin islam is a complete way of life islam manhaja ce ta rayuwarka gaba ki daya sai ka tashi da ka yi aiki don neman yadda Allah dole sharadi guda ya shiga kenan ka kammala sharadi guda don Allah za ka yi sharadi na biyu wasa'alaha sa'ayaha yaje yayi aiki irin aikin lahira shine mutaba abinda aikin lahira dole zama tawfik ya dace da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi har yanzu baka cika kaidoji a karbi addinin ka ba sai Allah ya ce wa huwa mu'min sai in ho kai mumuni ne fa ulaika kana sa'yuhum madha mashkura wa huwa mu'min kadi bi hadisin buhari mutafaqun alai annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulu jannata illa almu'min wa la ya'kulu ta'amaka illa taqi ba mai shiga aljanna sai mumuni tunda tauba ta sauka
bayan hijira shekara ta tara Abubakar radiyallahu an shine amirul hajji a wannan lokaci sun wuce aikin haji suratul tauba ta sauka annabi yake wannan sura kuma tana da doka ba wanda zai je ya tallata ta a makka a wurin aikin haji sai wanda adda jini jiki ne yake da jini na annabta na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka annabi ya umurci Ali bin Abi Talib da ya taya kai sakon nan sai sa da Abubakar ya ganshi yace ka gaya mini in an ce in maka mubai'a kai ne amirul hajji in yi maka mubai'a qala la sai yace a'a amma an ce ga sako ka tara mutane in sanar da su wannan sako shi yasa ya karanta wa'annan ayoyi na bara'a kusan aya 7 zuwa 8 ko 9 kabaraka ya musulmi wallahi kun ga addinin nan in ba mu shirye shi ba da Allah mu bari in kuma mun san muna da hope muna da kwadai mu yi shi tsakanin mu da Allah zamani ya wuce da zakai addini don neman yadda mutane zamani ya wuce da zakai ibada don neman yadda iyalinka ko yadda ƴaƴanka mutane sun canza kuma za su sake canzawa nan da shekara 30 bai ma kai 30 ba 27 don ƙarni na fara canza daga shekara 70 zuwa 100 ba mamaki izala ma a bajin labarin ta na rance da Allah ba mamaki kusan da wannan wallahi ba mamaki ko wasu su taso su ce an baddala abinda anka assasa ta saboda shi halan daya kun ka dauki Sokoto duk akan aqidan ahli sunna suke babu dan al'ada dan bid'a ko dai a Sokoto babu shi a Gwandu babu shi a Wurno babu shi a Gwaranyo babu shi a ko ina raba wallahi duka babu shi kore babu ba abinda suke tafi akan shi sai aqidan ahli sunna wal jamaa kuma bisa shari'ar musulunci don Allah haka kuke yanzu saboda haka in zamani yatahi karni ya caccanza mu a halak da halayyar mutane na wannan lokaci canzawa suke kun ga turawan nan Allah kadai sai inda za su kai mu ba dai suna nan yanzu barin ba ku misali da abinda annan Najeriya ana ta murna shugaban kasar mu na murna jama'an mu gwamnonin mu da manyan alƙalan mu Anthony General suna ta murna shine America ta hada kai da Nigeria za a kafa kotu yancin yara child right kun ji shi America kun ji shi a BBC yanzu ina nan za a kafa wannan kotu yancin yara Allah ya taimake ni na shiga turai shukrul la fakhar na ga wanda sun ka dauki ma'anar child right shi yasa wani babban mutum dan Najeriya mutumin Adamawa yana zaune a binnan America kawai in yaro lokacin sallah yayi ya tashi yana wa yaro hada ya tashi sallah komai tashi ya wa yaro hada yayi sallah sai dai yaro ashe ya haddace numbobin yan sanda da aka ba su can police station kawai sai yaro ya daddaga kahin anjima kawai sai ga yan sanda sun taho sai ce my father is disturbing me he is disturbing me very well sun ka zauna nan take sun ka zartar da hukuncin cewa yaron ga hankali ne ya tashi uban shi bar gidan sai bayan wata uku shi dawo kuma wallahi barin gaya muku da na je Hamburg Germany hukuncin ga haka ne iske shi akwai waɗanda ne cases akan su a nan Hamburg mutanen Ghana irin wannan matsala ita take da musu matakka baka da izinin ka hana ta bako baka da izinin ka takura mata in ta waye ta waye bata sha aqida da imani ba za ta dauki ta buga waya sai a ce ka koma ga gidaje nan turawa sun kafa sai ka koma can ka zauna ayi sai hankalinta ya kwanta ka dawo kuma ya haganka ga wannan titi wallahi hukuma na daure ka ka batta ta shakata sai bayan wata uku sanan ka dawo dattijo ne ya kyale
ya ci gaba da hulɗa da yaro yake da kyautata mai da kai su makaranta duk komai ya ci gaba sai da hutu ya kare za suna gida yaro na tsalle za ana gida a tai a dan yi hutu a dawo ya an su takaddu da komai da passport duka ya dawo yana sauka Abuja ya tabbata an buga sam ya hito ya dwada ma yaro mari sai yaro yace police police bayamata police ya kara dada mai mari ya manta an dawo Najeriya da ke an ka rike da tijo yace ku bari in baya kashi kunji kunji abin da ya faru wai police yanga da kun ga yana kira azai ka America da inan duk ɗaya na wai kiri police do su sake kama ni the child right under comprehensive akwai wani comprehensive education akwai wani litafi da ake lokaci yako akwai wani litafi da ake cewa comprehensive education under child right akwai conversion wanda ake kokarin dabbaka shi a Niger ana ta wahala da juna tukuna duk wayannan abubuwa da waga kotun da kaga an kafa ta Abuja ana son a cika sharuɗa da komai in ka taba danka ko ka bata mai rai yaro na da dama ga number da zai bugo shikenan ayi ƙara ka hakun jin yan jarida na tace wanga abu yayi kyau dole a samu mai yare yancin su an jingina sun dauka ta irin yaran ga da aka kwashewa Kano ana kai a nan bara shikenan nan ke sai daya bature ba shi yaka target ba saboda ka jama'a ku yi hakuri kalma wa amilu salihat ba ta fassaruwa gare mu nasal yau mun dai iyaka kokarin mu ga fahimtar kalma innal ladina amanu rukunne ne guda shida mun karanta su cika shurut nasu duk da bamu shige su ba nan za mu iya tsayawa in Allah ya sa wata rana muka sake dawowa sai a tuna min ma'anan wa amilu salihat shi kuma menene ma'anan shi wannan shine dan abinda ya sauka gare mu kuma Sheikh Baladan Kal ya ce in maka sallama family dina sun ce in maka sallama Sheikh saboda haka suna gaida kai musulmi sun yi murna argungu da wannan gayyata mota ma sai da muka bar mutane zube muka taso muka yi wannan jama'a Allah shi tsare mana imanin mu tsare mana addinin mu mahama ishtadal amr Allah shi ba mu iko mutuwa akan aqidan ahli sunna wal jama'a kada a zama discourage ko yaushe inda abu ya shafi ubangiji kada ka zama discourage ka ba da karfin gwiwa Allah na iya sauraron ka anytime wallahu a'lam صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ أبكر جرو أنجم كذا الإمام التوم عم بصدع على السنة أساساً أفريقيا أنجزي أنجيو kunje na magana labarin wannan shekara 40 da wuce in yanzu zan tuno ma malam Geronimo Arika muka kai wasu hu shi malaga ta malam Nazu ya kai shekara 37 ni ne gabatar wannan wa'azi a garin wasu hu Allah ya tabbatar da mu akan sunna amin su wayannan masu magana irin wanga kotu marmakon mu a samu mu da inda gumi yake arha inda gumi yake arha kalubale na rayuwa a yau ana maganar kotu to Allah shiga ta mallan wayannan Allah ba zai ba su nasara ba insha Allah insha Allah da azumi da sujuda da sallar dare duk wani wanda zai zo muna da bakida zamu roki Allah kai kai ya koma kan to Allah ya yarda mu kare wannan Sheikh Abubakar Giro Allah ya saka da alkai wato shi madrasa ilmi sai dai in baka halarta ilmi yadda mallan ya faye ce muna wayannan kuma da wayannan in muka ma mun san su amma sai yau muka ƙara jin gishiri da baki zai da karatu yake garari a garau Allah tabbatar da mu akan imani Allah tabbatar mu akan sunna amin wanda zai zo ya ta aminki shi ne Sheikh Abubakar Jibril babban liman masallaci a farfon wanda shekaran jiya ai wani taro game da fadakar da musulmi azumi tasuwa da ashura Sheikh Abubakar Jibril karara yace to ga da'awa ta sunna shi in kace mai dai zana kai mai